Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau insha Allahu za mu nuna yadda za ka kare kanka daga masu yin hacking ɗin account na Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da dai sauransu. Farko dai ka fara duba ƙasan description ɗin bidiyo na wannan bidiyon da na ɗora, za ka ga link ɗin a ƙasa na ajiye muku. Kana danna link ɗin directly zai kai ka wannan website kamar haka. Abinda ake so da kai sai ka sa enter password. Idan ka ɗora password ɗinka, in weak password ne za su nuna maka, in hard ne za su nuna maka, sannan kuma za a nuna maka yadda adadin kwanakin da za a ɗauka ana yin hacking ɗinka, adadin sakanni ne, awanni ne ko kuma shekaru ne, duk za a nuna ma a wannan website. Misali, bara in gwada wannan password ɗin, ku ga yanayin lokacin da za a ɗauka kafin a gama shi, kafin a gama yin hacking ɗinsa, yanayin da hackers zai ɗauka, tsawon lokacin da hackers zai ɗauka ya yi hacking ɗin wannan account. Misali, to kun ga dai wannan password da kuke gani wanda na rubuta yanzu, gashi nan 2 second hackers zai iya yin hacking din account ɗinka. Don haka idan account ɗinka yana da password weak password, abinda ake nufi da weak password shine password ɗin da ba shi da wahala. Idan ba shi da wahala, ka je ka sa mai wahala, sannan sai ka zo wannan website haka sai ka rubuta shi, za a nuna maka tsawon lokacin da mai yin hacking zai ɗauka kafin ya hacking ɗin account ɗinka. Misali, in ƙara sa muku wani. Kun ga shi kuma wannan 1 minute kawai mai yin hacking zai ɗauka yana bincike akan yadda zai yi hacking ɗin account ɗinka. 1 minute kawai zai iya yin hacking ɗin account ɗinka. Bara in ƙare muku misali. Enter password ɗin nan, a nan ne za ka ɗora password ɗinka na Facebook ko dai na wani account ne da kake tunanin za a iya maka yin hacking ɗinsa. Misali, shi kuma wannan password ɗin, kun ga wanda rana ɗaya mai yin hacking zai ɗauka yana bincike akan yadda zai yi hacking ɗin password, hacking ɗin account ɗinka. Don haka idan ka san password ɗinka, sai ka zo nan ka sa shi a wannan website ɗin, za a nuna maka weak ne ko hard. Idan mai sauƙi ne sai ka sauya shi ya koma hard domin kaucewa masu yin hacking ɗin account. Mun gode. Kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan channel mai albarka. Mun gode.